Assalamu alaikum. Ina barka ya kasuwa. Alhamdulillah. Ruwan sha ina nan bani. To. Kiwo din nan guda daya. To an bada. Mu zamto mutane na kwarai mu bar rayu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Okay, to baka. Mu zamto mutane na kwarai mu bar rayu. Da kiwo da sai tafi bayan So. da wannan kofi To. Salam ɗan jira. Kenan a wannan da saka to minti ɗaya bara in ɗan sallama wannan. Ya Allah. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka abin ne yana bani mamaki. Wurin nan dai gashi dai ana ciniki ana ciniki amma kuma sai kullum faduwa ake ba a samu abin da ake bukata. Wallahi ni ma oga abin nan yana ban mamaki. Kai ba da bashi ne. Wallahi oga.
ka san shi fa bashi yana kashe haram jari. yake in kayo cuta haram wallahi oga bana ba da bashi bana ba da Allah ka manta shi a cikin wannan al'amari. amin A wannan ya haƙura. to na gode oga na gode Allah ya samu. amin ha abokina yau dawa ta yi nama Allah ko? wallahi kaga oga da muka tashi ya ɗau naira 2000 ya bani ni kuma dama na riga na ɗauko 3000 kaga in ka haɗa ya baka naira 2000 To kai ne ai kake so ka bar kanka kullun ka je ka ringa yin aiki wa dauki wani tiriki a baka. Da za ka yi wani tiriki. kaga shawaran nan fa da kaban ta yi matukari gini na da ke ƙauye na kusa ƙarasa shi yanzu sauran kofa ne kawai ya rage min da wasu 'yan abubuwan da bara a rasa ba yanzu su ne abin da suka rage suke can ƙasa wallahi Assalamu alaikum salam. Okay, to. Yawwa, me za a haɗa maka? To. haram yake in kayo cuta haram yake mu zamto mutane na kwarai mu bar rayu haram mu zamto mutane na kwarai mu bar rayu halaka mu kyale haram ba inda za mu haram Ana ni fa na kasa gane wannan. Kasuwancin ne yana bani wahala. Kullum kasuwanci sai ba yake. Ba a samun riba a kasuwancin ne sai dai a dinga kowa tana sai dai a dinga samun na ƙasa a cikin kasuwanci. Ya kamata fa a kasuwancin nan a dinga rike gaskiya da amana. Domin ka san amana gaskiya ce kace ginshiƙin kasuwanci. Ya kamar ya ina zargin ka ba zargin ka nake ina dai gaya ma ne saboda ne yadda na yadda da kai na aminta da kai da kullum ana samun alheri a gurin nan amma yanzu ina komai ya canja ya farfashe mutane na kwarai mu bar rayu halaka mu kyale haram ba inda za mu zamto mutane na kwarai mu bar kai alhane da wannan halin to amma zan yi maganin wannan abu shike mu zamto mutane na kwarai mu bar rayu halaka mu kyale haram ba inda kai ka bashi kudinsa kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka. Amanda! Ya haka
kes ne na mata. Ah, babban kes ne. Me faru? Ba abu ne asiri ka ce mun customers. Wannan tun daga copyright har human right ne. Allowance. Kai, to a wanda arrest. Da na yi me? Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba. Asiri kuma? Ani na fi karfin da asiri wallahi E3 data kawai nake saidawa. Ba wani mai E3 data ta fitawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajinka. Ana iya siyan E3 data da USSD code ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa. Ci ƙarya. Ce, ni ne nake miki ƙarya? Ko dogo da ta yi fa. Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hafshin da ya ka sai datar ka. Haka na sa yalla bai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar da E3 ba. Ni ma abin da na zo yi kenan farke dai. Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin babu wani asiri yalla bai. La wanda arrest ko yi wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci. Na janye kalamai na yalla bai. Zan koma E3 data. Me evidence ɗinki? Sai mana 2 gig na E3 data. Kes kunas. E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya. Yi amfani da manhajar E3 data domin samun sauki da huce takaici. Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzu nan. Yes! ‘Yan Rufa'i Data Link. Da ‘yan Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet. Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link ɗaya tamkar da 1000. Sa, wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma? Yes, El Rufa'i Data Link. Sa, ƙwarai kuwa. El Rufa'i Data Link shine na ɗaya. To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka banna a baya? Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya. Shi yasa a kowane lokaci zaki rika gani na cikin farin ciki. Tare da walwala. Wani abun ban sha'awa da datar ‘yan Rufa'i Data Link da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200. ‘Yan Rufa'i Data Link. Shi ne na ɗaya. Mu ne gangariya data lamba 1. Z&Y Kori ga ɗanɗano, ga ƙamshi, ga armashi za a iya samu a hannun dilolin kasuwar Singa da ma na sauran kasuwannin ƙasa baki ɗaya, har ma a shagunan da ke kusa da ku. Oga, wannan kuɗaɗen na menene? Wannan kuɗi na baka ka je gida ka huta. Allah Ubangiji ya haɗa kowa da Ko na yi laifi ne ko wasu suna. Ala laifi kam ka yi shi. Amma dai ina yi maka fatan alheri. A je gida Allah ya haɗa kowa da Sani, wallahi mai gidana ya kore. Amma ya ɗau 10,000 ya bani ya ce wai na je gida. To sai me? To sai me? Ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Ba dai ka gama gina gidanka ba? Sani, ƙauyen nan namu akwai baƙar wahala. Ga yunwa, ga noma. Kai, abin da ba zai lissafi ba. Ina tsoron ƙauye. Ina tsoron ƙauye. Kwana biyu za ka samu, sai ka bashi a guri. Komai zai daidaita. Kwana biyu za ka samu, sai ka bashi a guri. Komai zai daidaita. Yanzu ni gida ma zan je saboda ina tunanin an ɗaura sanwa dan fasa. To Sani. Mu zamto mutane na ƙwarai. Alo? Yaya an yi lafiya? Amira, lafiya dai ko? Dama cewa zan yi jiya an yi ruwa da iska, ginin gari ya ruguje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amira gidan nawa? Wallahi bulo ko ɗaya bai zauna ba. Na shiga gobe.
Dakata, kar ka ƙara so min nan. Dan yanzu bani da alaƙa da kai ko ta kusa ko ta nesa. Ka je Allah ya haɗa kowa da rabansa. Kar ka ƙara so min. Yawa kai, zo da Allah. Da Allah shiga nan gidan ka ce ana sallama da Sani. Sauri. Gashi nan zuwa. To, nagode kaji? Nagode Allah ya ma albarka. Wai wai ke nema na Allah. Ni ne Sani. Ni ne Sani. Ka san da cewa yanzu na bar aiki a can gurin kuma sannan abubuwa sun zo sun cakuɗe mini Sani. Da Allah malam dakata. Yanzu maganan da nake gaya ma akwai wani abokin yayana da yanzu haka Lagos zamu tafi da shi. Yanzu saboda haka kana ji ka koma ƙauye ka je ka nemi sana'an yi. Ka koma ƙauye tun wuri saboda haka yanzu mu ma yanzu ma kai Allah malam. Haram, haram, haram. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tina da ilahu ɗan uwa.